miliyoyin mutane ne a duniya idan mutum ya duba asalin tarihin facebook takensu na farko shi ne abin da ke cewa connecting people wato har haɗa mutane ya ke nufi da har haɗa mutane mutum ne wanda a ma'amala irin ke yau da gobe ba za ka iya ganin sarkar da wata magana amma da ka taɓa wani lokaci ko wani kotu da cikin wayar yanzu da zai hannu da mutum da shi kan da yi ma wa kai shi ko ba ka sai shi saboda haka idan na kasance wannan wani plan ko kai aka samar da shi dan a sauƙaƙa mu'amalar saduwa da juna asalin abu da ya sa aka kai su kana da wani wani shi sa idan ka zo za ka yi expression ko za ka yi lobbying za ka yi quotation da ake jama a wurinka suna da yawa na haihuwarka a ina kai secondary school a ina kai aikin su ka yi NCE a ina kake aiki a ina kake yare kauyen yare jam yare wurin aikin da sauransu idan ko kula kana gama saka wannan information duk wani mutum da yake related da wani irin misalin information sai ka kasar da wani suna ba ka suggestion cewa wannan ne ba ka suggestion wani zama abu friend misali duk wanda ya zuka da wani za a tafi ka gane da rufa za a kuma da dumi wannan ko kana rubuta da wani Sani, wala ka biyo nan ba. Idan ka sa bayan da ya